mai tambaya ta farko yana cewa shin wai akwai tasbaha a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana suna amfani da carbi irin wanda muke ji a lokacin da muke yin tasbihi ko muke hamdala ko muke suba, shine abin da ya tambaya. A hakikanin gaskiya babu tasbaha a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asali shi carbi irin wanda muke sa kwaya mu sa zare ko na lilo ko wani zare na daban, asalin sa ma ba a wurin musulmi yake ba. Akwai shi a addinin kiristanci, akwai shi a addinin mutanen indiya, akwai shi a addinin yahudanci, sai waɗansu daga cikin jahilan musulmi suka aro suka kawo cikin musulunci. Amma babu wani dalili na shari'a daga Allah ko manzansa wanda ya nuna kasantuwarsa a cikin musulunci. Abin da ake kidaya da shi sune in yatsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ɗaya daga cikin matansa tana kidaya tasbihi ta hanyar tsakowa da tara a gabanta. Idan ta ce subhanallahi sai ta ɗauko ɗaya, subhanallahi sai ta sake ɗauko ɗaya. Sai manzo Allah ce ba zan nuna miki ba abin da yafi wannan alkhairi? Ta ce eh. Sai ce ki kidaya da yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah. Ki kidaya da yatsunki domin yatsutsun za a sa su yi magana a ranar tashin kiyama. Kaga wannan shine lokaci mafi dacewa da inda a ce tasbaha tana da asali, to daga rannan za ta samu asali. Da sai annabi ce a'a, ki samu zare na lilo ko wani ulu, sannan kuma ki samu wato ainihin kwaya ko na roba ko kuma na itacen adwa, ki huhuda ki sa da allura sai ki sa, sai ki rika kidayawa. Amma manzo Allah sai ce ki kidaya da yatsunki, li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah. Da haka idan mutum ya tashi kidaya tasbihi da hannunsa zai kidaya, ba wata tasbaha ba. Tasbaha dai in dai a musulunci ne ba ta da asali, sai fa yan arowa akai cikin wani addini a kawo cikin musulunci, to kuma wannan kaga daban. Wannan ita ce magana da ilimi zai tabbatar. Akwai babban malami Bakar Abdullah Abu Zaid, littafi ya akai mai suna As-Subha, ya kawo tarihin tasbih gaba ɗaya ma a duniya, su waye suka fara kirkiro shi. Allah sa mun gane. Menene abin da zai baka wahala? In dai tasbihi ne wanda annabi ya koyar bai taba wuce 100 ba, duk abin da ya wuce 100 to ba a yi masa iyaka ba. To kai ko me amfanin kai masa iyaka? Duk abin da ya tsoro akan 100 to an bar maka kofa a buɗe, ba a yi masa iyaka ba. Shi yasa Abdullah dan Mas'ud da ya ga waɗansu suna haka suna kidayawa, yace me ya amfanin sai kun kidaya tasbihin ku kidaya munanan laifukan ku mana, na ba ku tabbacin kyawawan ko da ba ku kidaya ba Allah zai tsare muku su. Kikkiawan aikin da kai ko ka lissafa ko baka lissafa, mala'ika ya lissafa ya rubuta, kan haka za a yi maka hisabi. To kai menene amfanin kai ka kidaya? Amfanin ka kidaya cikin abin da shari'a ta yi masa adadi. Ɗan shari'a ta ce a yi abu kaza sau kaza. Yanzu kamar tasbihi da ake bayan sallar farilla, subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar sau 33, ba 99 ba kenan? Cikon na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ka cika 100 kenan. Ko subhanallah da walhamdulillah 33, wallahu akbar 34, kaga dai yare cika 100 kenan. Ko kuma kai 25 kamar yadda wata riwaya ta nuna, ko kuma kai 10 kamar yadda wata riwaya ta nuna. Da wanda ya 10 da wanda ya 25 da wanda ya 33 duk yayi, kaga dai dukkanin su ba wanda ya wuce 100. Wanne ne zai gagare ka kidaya da yatsunka idan ka tashi? To amma abin da yasa har kake ganin a bukaci kwayoyin tasbaha, to an shiga bid'a kenan. An baka wani abu an ce sai kai so 10,000, to bid'a kenan. Kwace 1,111, wallahi tallahi bid'a ne. Duk wani abin da za a baka kai, yan bid'a ne suke ba mutane tsoro, gwargwadon tsawon tarbin gwargwadon yadda zai baka tsoro. To wannan in baka waye ba kai ta fuskar sunna kenan, amma ka waye ta fuskar sunna, me yasa tarbi zai baka tsoro? Menene kuda ko ballantana roman kuda? Shi mai tarbin menene ballantana tasbihasa, ballantana baka tsoro. Amma in ka tsaya akan sunna ka waye, babu yanda za a yi mutum da yana bid'a ya baka tsoro. Allah ganar da mu. Dan haka ƴan uwa ku kidaya da yatsunku, dan yatsa za ta yi bayani ranar tashin kiyama, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.